gaske ke nake so soyayya inda so alƙallar kowa da gaske assalamu sallama birina zo kusa ki samu kauna inuwa suna da muna zuciya ko zan kira zana so ya sa tawar da gina zana ne kuma yi kishi na yanzu so ya rufe dauna maganin so to shi ne aikariya sai ba ka kula cikin dubu'in a tare mata baya kekin masu rata ko da kani zan da tata rayuwa ta ke faranta na rike hannun a mata ta fura dama ilmiwa na cika burin zuciya aure siftar ambiya yanzu na yi sarauniya zan kira ki wahaniya ga malaji hajiya yar baka zinariya ga ta mai kyan zuciya mai dafa mini taliya bata fushi ko kosiya ga muhim tai kwalliya ga wuce yan indiya ni na dauki bahaushiya na fi zaɓin zuciya inda ke mai shan wuya tun da ke rike gaskiya kun ga zai kiran larabawa larabawa